zauna. Ke ko ba za ki zauna ba ne? Me ke faruwa? Cikin bala'i. Ba da. Wanne bala'i kuke ciki ne? Masu ofis sun ajiye ayyukansu. Kin ga wanda ya ja muku ne? Ƙwarai kai ka ja musu. Kai! Ina Nafisa? Tana ciki. Ya jikin nata? Ta warware sosai. Hajiya Sara, wa Nafisa za ta aura? Umar Hashim. Da gaske kake shi za ki aura? Shi ne. Umar Hashim, ina da tambaya. Umar Hashim, ka amince? Na amince. Hajiya Nafisa, ko kaɗan ke yi dariya?